kana da berry coins guda 1000, so kaga idan ka saida shi zuwa dala zai kama nawa? Zai kama dala 500. Dala 500 kuma idan ka canja ta a kuɗin Najeriya za ta koma nawa? Za ta koma naira 700 kenan. Naira nawa? Naira 700. So da farko ina taya duka wa'inda suka yi mining na berry. Za a shiga kasuwa December din nan 2026. Za a fara kuma KYC a watan June din nan da muke ciki. Kaga wannan watan da zamu shiga sabon ya kare, su wata na gaba kenan. So dan haka sai ka shirya. Ka nemi ID card ɗinka, ka tabbatar da ID card ɗinka yana kusa. So dan muku lissafi tun daga farko iya yanayin samun coins ɗinka, kamar da kullum nake gaya muku. Abin da ka shuka shi zaka girba. Yau ba yanda zai baka aje kuɗi a banki baka je ka dauka, ba yanda zai baka mining ba baka tara coins ba, ran da ka shiga kasuwa kana jiran ka cire daloli da ba zai yi ba. Na gaya muku yanayin danna mining ɗinka yanayin tara dalolinka. Dan haka zan muku lissafi, kun ga ba zama ne na rubuta, kun gani? Zama ne na rubuta wannan abu. So da farko dai bari mu gani. Na ɗaya, idan kana da berry guda 1000, so idan ka saida shi ya koma dala zaka samu dala 500. Idan ka canja dala 500 zuwa naira zaka samu naira 700. Cip cip. Naira nawa? Naira 700. Kaji ba? Baka sa ko sisi ba, ko sile 5 ba zaka sa ba. Ko sile 5 baka sa ba. Ko idan wani abu zaka dinga yi. Bimakon ka je Facebook kana dannan banza da wufi kana bata lokaci da data ka da kuma lokacin ka. So mu je na biyu. Na biyu, idan kana da berry coins guda 5000, so idan ka saida shi zuwa dala zaka samu dala 200,000, zaka samu dala 2500. Kaji ba? Berry guda 5000, idan kana da berry guda 5000 ka saida shi a 0.5 dala zai kama maka dala 2500. Dala 2500 kuma idan ka canja ta zuwa naira za ta kama nawa? Za ta kama naira miliyan 3,500. Naira miliyan 3,500. Yawancin da yake aiki bai taba rike kuɗi a dunkule naira miliyan 3,500 ba. Tun da uwar shi ta haife shi, amma a mining an zo an ce ka zo ka mining ka ce ba za ka yi ba. Ke ma an ce ka zo ki mining kin ce ba za ki ba. Amma za a kawo abin ƙarya, a kawo miki platform a ce gashi ki sa kuɗi ki sayar da kayan ɗakin ki da kujerun ɗakin ki je ki zuba kuɗin zaki samu kuɗi linkin ba linkin, kin je kin sa kuɗi an gudu da kuɗin ki. Ga abin da zaka zo kai mining kawai dan da zaka yi kamar da kike liking a Facebook, shikenan fa. Oh, zan ce ba da karantawa. So mu je na uku. Na uku, idan kana da berry guda 100,000 ka sai da wannan berry din ya koma zuwa dala zaka samu nawa? Zaka samu dala 5,000. Dala 5,000 fa, ka ji ba? Dala 5,000. Berry guda 100,000 zaka samu dala 5,000. Ita wannan dala 5,000 din idan kuma ka zo ka saida ta ka canja ta zuwa naira zaka samu naira nawa? Zaka samu naira miliyan 7. Naira miliyan 7 fa. Ka ji fa kana zaune kawai naira miliyan 7 kana dan danna wani abu. So wannan kenan. So mu je na hudu. Na hudu kuma idan kana da berry guda 20,000. Berry guda 20,000 ku ji ba, idan kana da berry coins guda 20,000 ka sai da wannan berry coins din ya koma dala zaka samu dala nawa? Zaka samu dala 100,000. Dala 100,000 zaka samu. Ita wannan dala 100,000 idan ka saida ta, ka saida dalan nan zuwa naira ka canja ta koma naira za ta koma nawa? Za ta koma naira miliyan 14 malam. Naira miliyan 14. So wannan kenan. So bari mu je na biyar kuma. Idan kana da berry coins guda 100,000, so ka saida shi zuwa dala zaka samu nawa? Zaka samu dala 50,000. Dala 50,000 zaka samu. To wannan dala 50,000 din idan ka canja ta zuwa naira nawa zai kama ma? Zai kama maka naira miliyan 70. Naira miliyan 70. Ina ga muku wani abin da kamar wasa kuna ganin wasa, sai an shiga kasuwa ila mai faka. Wannan a karamin farashi da zai fara kenan. Idan kuma a ce kuma a tafiya ta tafi. Oho, in kai matsalaka idan ka zo ba idan ran da aka shiga kasuwa ko ganin ka ba zan ba kalan kuɗin da ka samu ba. Ban taba zuwa na kawo muku mai an shiga kasuwa ba, kuma ina nuna muku tun da farko a ƙarshe ban taba roƙon wani abu in ce ba wani abu. Ban taba cewa kawo kuɗi ko na bude kilas ba ka zo kai wannan. Masu bude kilas suna fita da fitar su, kuna zuwa kuna ba su naira miliyan 1 in zaka je kai register na kilas akwai maka crypto. Sai ka je shi ya fita da fitarsa ka ga yana wa motoci manya, kai kuma kana nan an koya maka, an gama koya maka na wata 3 ko wata 6 ba abin da ka samu. Shi ya riga ya fita da fitarsa. To ana san naira miliyan 1 fa. Miliyan 1 sannan ka biya kuɗin kilas 300,000. Malam sai ka lissafa in mutum ya samu miliyan, in mutum ya samu mutum 300 nawa kenan kuɗin zaka lissafa. Mu je zuwa wani mahaukaci ya kura. So wannan kenan. So bari mu je za mu je na gaba. Za mu je number 6. So idan kana da berry chat network guda 200,000, so in ka saida shi zaka samu dala 100,000. Cip cip dala 100,000 zaka samu. Idan kuma ka canza dala 100,000 nawa zaka samu? A naira zaka samu naira miliyan 140. Cip cip zaka samu naira miliyan 140. So bari mu je na bakwai. Na bakwai kuma idan kana da berry chat network guda 50,000, so in ka saida shi zuwa dala zaka samu dala 250 zaka samu. Idan kuma dala 250 ka canja ta zuwa naira zaka samu naira miliyan 350. Sannan na ƙarshe bari je na 8 anan zan tsaya. Idan kana da berry chat network guda miliyan 1, so wannan guda miliyan 1 idan ka saida shi zuwa dala nawa zaka samu? Zaka samu dala 500,000. Dala 500,000. Dala 500,000 kuma idan ka canja ta zuwa naira zaka samu nawa? Zaka samu naira miliyan
naira miliyan za ka samu naira miliyan 70 da wani abu, naira miliyan 70 da wani abu. So wannan fa shine a takaice. Me ake cewa ne? Me ake cewa ne? Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Tsalle zai iya fada ciki, a'a koko ta kai zai fada, koko a karkace zai fada. To kai naka ya rage, ni na gama aiki na kawo muku maini na Interlink, na kawo muku maini na Pi Network, na kawo muku maini ka da yawa. So wannan magana da muke muna magana akan Berry Chat Network. Muna magana akan mene? Muna magana akan Berry Chat Network, kun ganshi nan wannan muna magana akan shi. Dan haka idan kana so kai ma lokaci bai kure ma ba za ka iya zo ka je ka fara. Za ka iya farawa. So na aje muku bidiyo yadda ake budewa. Idan ka je budewa me za ka yi farko? Za ka yi tafiya cikin Play Store ka je ka rubuta Berry Chat Network a Play Store, za ka gan shi, ka bude shi, kai sauke shi, bayan ka yi downloading sai ka sa email ɗinka, ka cike komai da kuma za su tambaye ka sunanka, ka sa asalin sunanka, sannan za su ce ka sa ID number, ID ɗinka, so kamar username kenan, kamar sunan banza, an sunanka Abdullahi ne to kila kana da suna da ake kiran ka kila Takunaje, sai ka sa Takunaje 1, to wannan shine ID. So ni kamar kun ga wannan shine nawa. Akwai da za su tambaye ka waye gayyace ka, who invite you, ko kuma ka sa alfarar na wanda ya gayyace ka, to ka sa Chizo 12. Wannan sunan da shi nake amfani. Idan kuma ka samu na wanda ya gayyace ka, kila kana da admin da ya gayyace ka, zaka iya sana shi. Amma ka sani duk in ka gayyaci mutum guda daya, da suna bada guda 100, ni ma su ban guda 100. Kai da ka zo sabo za a baka 100, ni ma a ban guda 100. Amma yanzu sun rage saboda sun yi harbin, sun matse, sun rage samun shi. Kun gane? Guda 100, guda 51 suke bada yanzu. Suna bada 61.2 suke badawa in ka bude. Kun gane? So in ka ga dama kai ma zaka iya zuwa ka yi wa mutane talla dan kai ma ka samu ka tara da yawa. In an shiga kasuwa ka samu da yawa. So wannan shine, ni ba na boye muku komai, ina kawo muku komai da komai, ina ga muku yanda abu yake. In ka ga dama kai ma zaka iya zama zaka iya zama content creator, kamar ina magana baka bukatar komai, yadda ka gana ina magana komai ma ban sa ba. Kawai dai na sa light, kai ma zaka je gaban glove ka je kai magana. So ka sani duk wani abin da nake kawo muku bana kawo muku abin da za a cuce ku ko a gudan muku da kuɗi, ko ku in je in ce zo ka sa kuɗi, baka bukatar ka sa kuɗi. Duk abin da zan kawo muku na kyauta ne, kawai ana bukatar lokacin ka ne ka danna maina. Kun gane? Kun gane wadannan akwatin nan? In ka danna akwati gashi nan sun baka dama, zaka dan kallon bidiyo na sakanni, kana gama kallon bidiyo zaka sun baka beri. In ka gayyaci mutane za su baka beri, amma su ba su ce lalle sai ka gayyaci wani ba ruwan su. Kai in ka gana maka gayyata. So dan haka dama ce Allah ya ba mu sa'a. Ka dage ka tara. Idan ma kana tunanin cewa wadata ne, idan ka danna tallan nan 'yan sakanni da suke bada, kana danna tallan sai ka kashe data ka. Tana gama tallar da gamawa, ko sai ka bude data ka sai ka kilemi din koyi sun ka. Kusan mu yan Najeriya ne. Ku yi share din bidiyon nan domin mutane su gani su ma su amfana. Allah ya ba mu sa'a jama'a. Sai an jima.